laifiya. S-Abba gidan yin sharifiya, yau zance na ɗauko da zafi akan masu sukan ogana, ko masu nufin shi da sharri. To ga sabon labari, ogan mu cikin taurari yayi daban, ko za ku nufe shi da sharri, ogan mu cikin alkhairi. Allah ko ba kwa so sai ya ci gaban. Allah kare in shari, gare shi a ko'ina. Kai ne, kai ne, kai ne, kai ne, kai ne kaɗai magani. Wasu fata suke yi ogan ya bar yayi, to ƙarya kuke yi masa da. Dan da akwai masu du'a'i a gare shi a kowane sa'i, tun asuba har isha'i bada. Wasu na yin karatu, ko na san batu, karshe sai kun zartu.